Masoyiya? Masoyi na wannan irin shiga baba. Ai masoyiya sai ki nake da kaunar ki da nake yi. Shi yasa zan na biya mana kujeran maka. Allah. Ai ina gaya maki kaunar ki da nake da irin son da nake maki. Shi yasa nake son ki ragatso. Billahi. Dan naga sai shinkafa da wake fa. Ai ki bari masoyiya. Wallahi Allah wannan tariya take ba wallahi ba. Wallahi sallahi. Kaga dan hege ya zo ƙarya yake mata ko? Ya wallahi. Ka ga rigar ki fa. Kaga wata riga da ita ko? Amma ke ma kin yi wa. Ki zo kin ga mu mun ya wanka. Allah wallahi wizi boy. Mana. Mun ake yayi yanzu. Zo mu tafi da Allah. Zo mu je ki hawo mota. Jirgin zaki hau ko mota zaki. Ga ba a da Allah ki kyale ki zo mu tafi. Masoyiya. Mu je. Aka zamu da ke? Mu je. Mu je. Ha ha ha!